قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ya hore mu da cewar Allah ɗaya ne, haka annabi Isa alaihi salam ya tabbatar wa da bani Isra'ila cewar Allah ɗaya ne, ƙarya ake masa, bai taɓa kira zuwa bautar kansa ko wanin Allah ba. A gurare da dama ya tabbatar da cewa Allah ɗaya ne. Book of John chapter 17 verse 3, and this is life eternal, that is, they might know only one true God and Jesus Christ whom you have sent. Wannan ita ce rayuwa mara ƙarshe, riƙar Allah ƙwaya ɗaya tak a matsayin abin bautar ku. Annabi Isa kuma shine wanda Allah ɗayan ya aiko. Book of Mark chapter 12 verse number 29. Haka kuma an tambayi annabi Isa alaihi salam menene muhimmi cikin abin da ya zo da shi. Ya ce the first and the greatest of the all commandment is this: Shama Israel adna ilahuna adna ikun. Which means, hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Kuji ya ku ƴaƴan Isra'ila, Allah Ubangijinku guda ɗaya ne Allah. Alƙur'ani suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 77. Ƙur'ani ya tabbatar mana annabi Isa ya gaya wa bani Isra'ila duk mutumin da ya shirka da Allah makomarsa wuta ce. Imagine, wannan har yanzu akwai a rubuce a Christian Bible. Book of Matthew chapter 7 verse number 21 to 22. Not everyone that said to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that does the will of my Father which is in heaven. Ba dole daga masu kira na Ubangiji Ubangiji za su samu shiga cikin mulkin sama ba, ma'ana gidan aljanna, sai wanda yake aika nufin faɗinsa zuwa ga Ubangiji na wanda shine mulkin saman yake hannunsa. Verse number 22. Many will say to me in that day, Lord, Lord. Da yawa za su dinga ce da ni Ubangiji Ubangiji a wannan rana. Wace rana ce? Rana alkiyama. Have we not prophesied in the name? Ba mi annabci cikin sunanka ba. And in the name have cast out devil. A cikin sunanka muke korar shedanu. And in the name done many wonderful works. A cikin sunanka muke yin ayyuka da yawa. A ranar alkiyama za su gaya min wannan. Shi kuma sai ya ce, and then will I propose to them, sannan zan juyo na fuskance su na ce da su, I never know you, ban san ku ba, depart from me, ku kauce daga gare ni. You that walk in equity, wannan aiki da kuka kasance kuna yi ma'ana na Allahntani ne, rashin mutunci ne. Wannan zai faru ne a ranar alkiyama, in ji annabi Isa. Tambaya, suwaye suke korar shaidanu daga cikin mutane da sunan annabi Isa ba sunan Allah ba? Sannan suwaye suke ayyuka da yawa da sunan annabi Isa ba da sunan Allah? Matthew, many will say to me in that day, Lord, Lord. Which day? The day of Qiyamah, the day of judgment. Jirgin Nuhu Volume 1. Our God is one. Ubangijinmu guda ɗaya ne. Ku gaggauta riskanmu tare da Imran Ashir Sharif cikin wannan shiri domin jin yadda ayoyi da yawa a cikin Christian Bible suke kiran al'umma ga bautawa Allah ɗaya.